bayan wannan kungiya ta shekara 15 da kafawa ba kuma ta ba an kafa ta ne wato ranar 13 ga watan 3 1978 a nan headquarter ta cikin garin Jos. Muna fata Allah ya bamu hankali da basira na wannan sauraron wa'azi kuma ya sa ya zamanto sanadin tsira gare mu gabaki ɗaya duniya da lahira. Falyatafaddalu Sheikh mashkuran. Assalamu بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. على الحقيقة duk wani mai yin addinin musulunci ya san addinin nan na Allah ne, don haka ne annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya dace masa idza jaa nasrullahi wal fath. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. To abin da yasa na nemi wannan sura, na neme shi ne duk magana na ya biyo cewa addinin musulunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. Don a ciki Allah yana ce ma annabi, in ka ga mutane yadkhuluna fi dinillahi, yadkhuluna fi dinillahi, ka duba yadda yace dinillahi, kalman dinillahi nan shi ne yake so in fadakar da ku, addinin nan na Allah ne, wanda duk yake tuna yayi addini ya daga wani to yayi kuskure, ko kuma in yake addini ya kada wani wannan yayi kuskure, bai shirya ba, bai zama cikin shiryayyu ba. Kuma kana minal muhtadiyin, baya cikin shiryayyun mutane. Don haka ne addinin musulunci addini ne na Allah. Allah ne ya umurce mu mu yi shi, wanda duk yake son rahama ta sa to ya riƙe addinin musulunci tsakaninsa da Allah. Wanda kuma baya son rahaman Allah to ya yi wasa da addini din. Allah yana da anda zai ajiye shi. Don haka ne anan ina so in nuna maku Alkur'ani ɗaya ne, hadisan annabi ɗaya ne. Don annabin mu shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don menene? Don an ce khairul huda hadiyu rasulillahi, fiyayyen shiriya dai shi ne shiriyan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da shi. Ina so in shaida maku wato babu wata walkiya wanda za ta wulga mu canza batu mu gaya maku cewa a'a akwai kuskurima a cikin wannan addinin Allah. Duk fitinan da aka yi, duk tsananin da aka yi, to iyakan kaulinmu kenan addinin musulunci shi ne wanda annabi Muhammad
sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da shi, Allah ya aiko shi. Don menene? Don Allah ya nuna ma annabi yana cewa mun saukar maka alqur'ani. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce ya Muhammadu, mun saukar maka alqur'ani don ka bayyana ma mutane abinda na wajabta musu. Zai yiwu in ka bayyana masu su shirya. To gaskiya ba wata magana bayan wannan. A nan babu wani dibara da za a shigar ko a ce a'a waɗannan ɓangaren Isma'ila ne, waɗannan kuwa ɓangaren wani ne. To lallai kam in kuwa akwai ɓangare, to sai dai mu sai ɓangaren Alƙur'ani da ɓangaren wasu daban ko wani wuri daban. Don menene? Wannan wa'azi da kuka gane ni ina yi ba kwanan nan na fara ba, kuma ina so sabila da wata kalma da ta fisgi hankalina, dole ne in yi wani ɗan bayani kaɗan. Lokacin da na gama makaranta ne titin na kama yi, wanda yawancin ne ɗina alkalai ne yanzu, amma ni ina titin. Na yi titin a Bauchi Yelwa, na yi titin a Leme kafin sarki yaki. To daga nan na koma da titin ɗina a Kaduna, Sultan Bello Primary School. To gaskiya na yi aiki a Jama'atu Nasrul Islam aƙalla shekara 6. Babban abin da ya bani mamaki shi ne, sai na ga bani da 'yancin karantar da abin da na karanto ɗin. Na taɓa tuna ina koyarwa a Sultan Bello Primary, sai na zo ina ce ma yara, in mutum ya mutu za a tambaye shi. Sai yaron ya ce, ai sai an koya masa abin tambaya din. Ya ce menene? Ya ce an ce idza matal abdu yawmal qiyamati. Yaro ya ci gaba da magana, za a tambaye shi ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka wa ma kaza kaza. Yaron ya gama, sai na ce ma yaron, to ka rabu da wannan. Kaga a ciki mu'amalat bai shigo ba, kuma sallah bai shigo ba, azumi bai shigo ba, zakka bai shigo ba, zuwa haji bai shigo ba. Don an tambaye ka ma dinuka, kaga amsanka diniya al-islam. Kaga an wuce wannan. Wa ma nabiyuka, sai ka ce Muhammad Rasulullah. To wannan fa kawai ba fashi za a tambaye ka ba, kuma wannan da shi ne ake tambayan mutane, da kowa sai ya haddace shi kawai ya kwanta abinsa. Kuma har yanzu inda wannan ne tambayan, ba za a ayyuka daban-daban na addini ba. Nace matukan tambayan kenan da za a tambayi mutum, to kowa ya huta. Sai na ce ma yaron, ka yi aiki, wani Allah sallansa zai tambaye shi, wani imaninsa za a tambaye shi, wani mu'amala da mutane za a tambaye shi, wani ajiya da aka bashi yake mayarwa shi za a tambaye shi, wani bashin da ya ɗauka yake biya shi za a tambaye shi. Kowa da irin tambayan da Allah zai masa, kada ka yi tsammanin wannan ne. Waka ka jingina wannan. To sai aka ɗauki wannan magana rigima babba, da yaron ya je ya faɗa ma iyayensa.
farko aka zo aka zami headmaster mun ji akwai wani malami mai ce kaza kaza wai wa ma rabbuka bai da imani sai shi headmaster ce shi ba malamin addini bane su je su zame ne mutumin da yazo na ƙara masa da tashin sa sai ya tafi wajen grand cadi Abubakar Mahmud Gome Allah ji kansa a lokacin yana grand cadi tun 1969 ne nake wannan magana aka je aka tambaye shi mana to akwai malamin fa da kuka aje aure kaza yaje kaza yaje kaza yaje kaza sai Abubakar kuma ya tambaye shi yace kai wa yace maka tambayan da za a yi ma mutum kenan sai ya to ai malam muna jin ana fada yace ana fada ba ya zamowa addini ka same shi a littattafan addini kaga ka karanta risala watakila ka karanta iziya ashamawi har muhtasar ka karanta kuma har yanzu ba littafin da ya taba kawo wannan magana ade kullun littafi yana nuna maka ka san alwalanka tuko ka san yadda zaka yi sallah ka san yadda zaka yi azumi wannan su za a tambaye ka to shikenan sai ya tafi to ina so in gaya maku rigiman da na sadu da shi a jama'atu sai na ga dama ba a jama'atu nake tishin ba da yafi don menene da na koma jama'atu ina zaton zan sami asorati na karantar da addinin musulunci a lokacin da maulidi ya zo a wannan shekaran shikenan sai aka yanka katon bijimi na maulidi lokacin Abdulrahman Micika shine abin executive secretary sultan shine general secretary labbaika kuma yana karkashin su ina zo na samu bijimi an yanka a kwance da zuwa na kwaye na ce subhanallahi shikenan sai kai labbai to ka gani irin maganan ka dinan na ce a kun ga wannan kowa ya ce ya ci mutu don menene addinin musulunci bai taɓa tusgar da irin wannan yanka ba in kai ba ko addinin musulunci ya yarda ka masa yanka kuma har yanzu in kana buƙatar nama kawai addinin musulunci ya yarda ka yanka in an maka haihuwa addinin musulunci ya yarda ka yanka har zuwa sulayya amma wannan yankan babu anda islam ya ce a yi shi kowa ya ci ya shi mutu ina yin wannan magana sai na ga ya hau sama ya ji ya sami Abdulrahman Micika yana ce masa Isma'ila Idris zamansa a wajenmu a nan hadari ne lallai ne a faɗa ma malam don a kore shi suna son su kore ni amma suna tsoron kada Abubakar Gumi ya tambaye su to sai suka ce a faɗa ma malam don a kore ni shikenan sai ku Abdulrahman Micika yayi telefon no labbaika shi yayi telefon yayi magana da malam yayi magana da malam malam sai ya ce ana Abdulrahman din yace gashi yace ba shi telefon yace Abdulrahman ina gaya maka wanda kuke tare da shi nan shi Isma'ila Idris ya karanci addinin musulunci yadda dubbaka zato don haka ne kada ku jira kullum in kun ji gaskiya wai sai ta fito ta bakina wa'inda suke faɗan gaskiya suka fahimci addini suna da yawa yace abinda ya gaya maka din nan yankan babu shi a cikin islam wanda yace ya ci yanka ba na islam ba shike sai na ga ya jefar da telefon din karab sai yace green card is back in him to dama ba zato ina jin kalman turanci ko kada ina kawo da kai kaman ban ji ba to wallahi wannan bijimin ba wanda ya zo ya ce zai daidai shi a ranar abinda aka yi shi ne sai mutum ya zo ya ture fata kawai yanka ya gudu ya tafi abinsa kuma daga wannan rana jama'atu ba su taɓa yanka wani abu don maulidi ba
to wannan sai naga ina shiga rikici kwarai tare da jama'atu Nasrul Islam, ina neman mafita, ina roƙon Allah in na koma a government abinda za a bani minti 30 ne kawai za a baka shine darasinka a kowane aji. Sa'annan a cikin darasin ga wani dibara, an baka tahzib, an baka tauhid, an baka Qur'an, an baka abin nan koyar da Arabiya, an baka sira, an baka abubuwa dai a cikin minti 30, wannan ba ƙarya ba ne? To sai na san ba yadda zan yi koyar da addini a primary, na koma jama'atu, wai su ne nake gani an kafa shi bi ismil Islam. To sai ga shi rigiman da nake yi da jama'atu kuma sun rasa yaya za su yi da ni. To anan sai aka yi wani irin dibara, aka dakatar da ni barin karantaswa a Sultan Bello primary. Ban sake zuwa koyaswa ba, an ce in dakata, amma in wata yayi sai a biya ni, in wata yayi za a biya ni. Sai na je na yi kara a wajen Alhaji Haliru Binji, Allah jikansa Allah ya ramshe shi. Na ce masa, ni yanzu sun kawo wani malami sun sa a makarantar, wani ɗan ɗariga ne ma suka kawo shi, shine ya kama aike na, amma ni ba su ce mani tafi ba, amma ba ni koyaswa, wata duk suna biya na. Sai Haluri Bunji ya ce mu tafi office, muka je, ya kira Abdullahi Micika ya ce mai assignment na Ismaila Idris. Hey, Abdurrahman Micika, sai ya tambayi Abdurrahman Micika mai assignment na Ismaila Idris a wannan wuri. Ya ce to ranka dai, muna tuna ana za mu kai shi don gwamnati ta aiko da wani malami a makofinsa. Ya ce makarantar mu ita ce ta gwamnati, yau gwamnati ita ce za ta aiko mai koyar da addini. Sai ya ce to abinda nake so ka gaya mani meye assignment ɗinsa kamin tafi. Don haka ne a koda yaushe in na fara kirarin Haliru Binji, sai wasu mutane suna ganin kan ban san shi ba, alhalin kuwa na san shi. To anan sai ya ce to za a yi posting ɗina in je Kakuri camp na koyaswa a gidan kurkuku. To shikenan sai aka yi posting ɗina, na aka yi posting ɗina, ha don je da kawai ne daga nan Sultan Bello abin nan ko kuma angon Kanawa anan nake da zama, yau zan je Kakuri daily. Sai na je na faɗa ma Haliru Binji, yasha ba su yi posting ɗinka ba, ana takardar na shiga shi ya masa telefon ya ce ku yi detail mota wanda za ta kai shi. Aka sake sa zuwa cikin zafi, duk gari ya waye sai sun sayi mai, sun sama mota, an ɗauke ni in wata aikuwa su biya ne. To muna cikin wannan halin sai na ga wani advertisement a jarida, a soja ana bukatan no ba haka bane a ce. Wato sai aka kawo wani rikici a jama'atu Nasrul Islam, lokacin Na'ibi Wali shine ke wajen wannan, Sheikh Saba Kwale shine manaja kuma na jama'atu Nasrul Islam. To case din ga yadda take, wato lokacin ga wanke shugabanci, wato wani masallaci ne a Kakuri, soja suka karɓe masallacin suka mai da shi church. To da suka ga zai zama rikici sai suka mai da shi mashayin giya. Sai limamin ya zo jama'atu ya yi ƙara, ya ce ga shi an mai da masallaci wurin shan giya. To shi aka taru meeting emergency. To ni ina cikin masu taruwa ɗin, ko da yake ba ra'ayina ake karɓa ba. To aka ce maliman ɗin shi ya tafi, ai ya sami amsa.
aka taro Abdurrahman cika su labbaika manya-manya su kusharki ni sauransu masu aiki a jama'atu din. To wannan magana ya za a yi? Sai wani daga cike ce, kun sani in mun yi magana akan masallacin nan ana iya rufe jama'atu Nasrul Islam, mu daina ba samun handa muke taro, iyaka abin da za mu yi mu haɗa su da addu'a kawai mai ta roƙon Allah. Ta sai aka tafi a haka, ta sai na ce to gaskiya ne abin da zan fari, ba za mu tare ga addu'a ba mu aiki da gaba ba. Su sahabbai ba haka suka yi ba, sahabbai suna girgiza mashi da takobi amma kuma suna addu'a. Kun tuna Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Badar sai da ya girgiza takobi ya ce ana awwati kubnu awwati ana nabiyyu la kadhib anamnu abdul muttalib, ya jefa takobi ya sake tafewa. Nace an fi shi iya addu'a ne? Nace to ba da haka sahabbai suka yi ba, don Allah ya isa. Sai Abdurrahman ka fita daga nan, ka fita daga nan, in kai sahabi ne kai ɗauki takobi ka je ka zame su. To wannan magana sai ya kai ni na kwana ban yi bacci ba, da gari ya waye na je na sami Mejo Abdul Kadir, na ce ina so in shiga soja. Ya ce mani akwai abu tajimin ma da aka yi, aka ce ana bukatan soja amma almajiri wanda kuwa yake da elementary English, kana daidai ka nema. Ya ce to shi da kansa ya rubuta takardar ya yi komi ya mani application zuwa Lagos. Amsa ta dawo aka ce za a yi interview da ni, aka yi interview da ni na zamo cikin successful people. To ni a nan kawai in na je in ya so a mutu, ni tunda na shiga soja to duk wani soja musulmi zan iya kiransa a yi rigima, dun ba yadda zai yi muna gani masallaci a shagiya a shige. To ni wannan abin da ya sa na shiga soja kenan. To lokacin da na shiga sojan shikenan sai na ga ana shirya mani wani rank da office, ashe wai mutum ya shiga da ilimi na addini shi ba zai zamo GD ba, sai a aje shi iman department. Sai aka je aka ce ga office dina ga yudin nawa ga komi, amma aiki na shi ne in zamo kowane part three hour in yi lakciya ma sojoji musulmai. Ina ce to ko yanzu ma dai akwai abin da zan yi, ya ce amma ni da na fi son rike bindiga din, in za a mutu a mutu gaskiya. Wannan dalilan shiga na soja kenan. To lokacin da aka bani komai, aka bani girma kaza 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 kaza, daga dauke ni warrant officer class 1. To abin da ya faru shi ne da aka ce an yi transfer dina ibada gaba ɗaya daga Kaduna. To a nan sai na sami wani irin chance kuma har yanzu na yin wa'azi. A lokacin da aka je aka introducing dina, a ce shi principal imam din yana shutansu, yana karɓan zakka na shekara a hannunsu, in an ce albashinka kaza ne sai ce a albashinka fa anam kenan fa ya, wato ya kai zakka. To a nan sai a abin nan a fidda zakkan. To bayan an yi introducing dina sai aka kawo wannan magana, aka ce malam muna son ka mana bayani mutum sai ya kai dukiya nawa ko yaushe. Na musu bayani duk, sai aka ce to in mutum yanzu tun bai karɓi albashinsa ba, anka kida a na shekara aka samu ya isa zakka aka karɓa a lokacin da ya karɓi albashi,
shin ba daidai ba ne ce wanda ya haka farawa ne kuma dan faji ne shi kuwa gashi ne yana zai waje kusa da ni sai na ga gumi ya feso masa to a ce tun shiga na soja sai na sadu da rikici to sai suka je suka yi meeting suka ce to tunda ibadanne ai kokari ai taran su fadi na ta hanyar dibara duk in an tambaye ni zan koma arewa zan yadda sai aka dauko map na bataliyoyi da brigadier da anane to wani wuri ne kake sha'awa sai na ga Kwantagora shine ya fi mani sai na ce Kwantagora ya kace to shikenan mun rubuta application ina so a maida ni Kwantagora na ce a sai na je ya kace to tunda ana son tafiya na dai to don Allah in ka je ka rubuta ko da nazo Kwantagora sai na zama abin din ba doka bane in zauna a Kwantagora din ni imam ne grade 1 to haka ba a kai ni bataliya to don haka ne anan lokacin da na fara padre awa a wajen sojoji suna tafin suna kai cikin gari har ya kai civilian suna zuwa masallacin mu abin nan ya kai dai wannan shi sarkin Sudan hankalinsa ya tashi mutane duk suka taso suka dawo bariki suna sallah sai ya ce shi masallacinsa ce Usmanu ya kafa ba a taba masallacin nan ya rasa mutane sai bana don haka bataliyar nan ya zo masa da sharri to sai aka tara malamai ne ban sani ba an tara malamai sai komanda nawa ya ce to sarkin Sudan bai son wannan sallah da ake yi anan ya tara malamai amma za a je a tambaye ka na ce ah it is okay sir I'm ready ko da na je sai na ce masu ai ne kafi ne a inda nake kullum kafi kome da kome nasu ne babur ake kiransa masallacinsu daban asibitinsu daban makarantansu daban duk gaba ɗaya ba su zuwa gari amma in gari sun zo wajensu ba komai don haka ne ni ba abin da zai yi abin na ce ma malaminsa wanda ya dora tambaya ba ka karanta askari ba ne ka gani sai ya ce to ai ba a kafa masallaci sai da izinin imam na ce wani imam kake nufi sarki ya ce eh sai ya ce to ai ni na fi karfin imamin sarkin Sudan don sarkin Sudan shi ya nada shi ni daga Lagos aka nada ne aka kawo to abin hadari aka sayo koi aka sayo cases na giya aka kai ma komanda namu a gida shi komanda namu ya kira ne ya ce ga mutanen ka abin da suka yi na san ba ruwanka da giya me kake so a ciki na ce ban son komai kuma ka cinye ba komai ya ce ba abin da ya faru na ce ah kai liman ne ana ni ne fa liman shi ba liman bai sai kore mai kawo ne aka yi shi ma kawo shi aka yi dukkan mu zuwa muka yi bai sai kore ne ba sai dai imam department sun yi magana to don haka ne a cikin wannan aka je muka yi rikici da principal imam shine Kanar Bello shi yana ibadar ne to a lokacin muka yi rikici shikenan sai muka je Lagos shi director sai ya ce masa me yasa na ji Ismaila Idris a Kwantagora grade 1 imam ya ce a'a shine ya ce yana son ya je sai ya ce mani yau ce za ka bar brigade ka bar division ka koma bataliya kai kana da neman rikici na ce a'a ni posting dina aga yi yayi producing application dina da na ce ina son in je to anan ne fa rasa yadda za a yi to ni da shi duka sai aka mamuta rafiya sai aka kai shi Benin ne ko aka kawo ni Jos to a lokacin kun ga addinin musulunci bai da gede shi yana ce a kai shi Jos a inda bai da mataimaki sabila da duk arna ne a wajen to don haka ne anan in sai aka hada ni da wani Kanar Al-Abubakar Al-Hassan shi kuma wannan ahlus sunna ne a lokacin da kame in zo yace mani an ba da signal an ce mai da hankali da kai
ko tafiya mutum yake yi zaka ce ba haka Allah ya ce ba. Eh ne ce masa ranka dai Allah ba sai la tamshi alal ardi marihan ba innaka lam tahrika al ardi wala tamshi fil ardi maraha innaka lam tahrika al ardi ala qula. Ko ne ja masa wannan aya na ko fassara masa yace ashe kuwa gaskiya ne ashe tafiya ma akwai yadda za a yi nace dole ne ranka ya dade. To anan mutum ne mai son addini kwarai. To duk wata kalman da aka kawo in nace kaza ne ga anda zaka same shi sai ya bin shi ka gani. To muna zaune tare da shi a ce an zaga an je Lagos an yi ƙara an ce mun haɗa kai da shi. Sai aka zo aka yi mani transfer zuwa Fortescue. Shi sai ya rubuta takarda ma director ya ce tafiya na Fortescue bai yiwuwa a dalila kuwa ba a fita ariyansa ba. Tunda ba a fita ariyansa ba sukan transfer na zuwa kada wakilai in an ce kada ya kai kawai ba wakilai ba daidai ba ne shi kenan. Sai na ce ni ne na ɗaya Ibrahim Tahir na biyu Abdulaziz na uku Lawal Abubakar na hudu mun isa mu zama wakilan mala. Abin mamaki a ce kowa da abin da ransa yake ji mun fita kowa ya kama hanyarsa. Ibrahim Tahir ba tsince shi ba sai nan Katsina. To ni kuwa na zo na taka kafa na zan shiga sai na ga wani dogon police ya ce stop. Who are you? I said, why are you asking for me? He said, no, I want to know your name. You are among the people who will be assassinated. So yes, sir, aka maida ni baya na je na shiga mota daban yace a aje ni a cikin motan kuma police su tsaya a wajen. Oho, lokacin da na zo zan shiga sai ce in dakata kai waye ne na siya na ruwanka da sunana. Ya ce no, yana son ya san sunana. Ya ce ni ne Ismaila Idris. Ya ce to kana daga cikin ɗaya waɗanda sun ka shirya yau sai an kashe shi. Sai ya ce masu police su kai ni a wata mota daban. Aka je aka sani a motan dole kuma police din suka tsaya. To ba a daɗe ba kanar Al-Hassan sai zo yana nema na aka ce ina wancan mota. Sai ya zo da wani tape karami ya ce intelligence sun zo da shi. Sai ya bude sai na ji suna cewa three people must be assassinated. To ya ce kaji ya ce to zauna wajen. To shi kenan ƙarshe dai aka watse ba ai komai ba. To ni din nan da muka tafi Jos sai na ce makanar Al-Hassan wata shawara za ka bani akan wannan abin. Kaga a yi taro za a kashe malam a yi taro da a kashe malam babu wani isasshen security. Wato ina so in ce dogon police din nan da na gani a ce shi ne Gimba Umar. Farko in san Gimba Umar kenan. Sai na ce masa ina so ya bani shawara final duk waɗannan abubuwa da nake son gaya maku abubuwa ne wanda ba ku taɓa jinsa ba. Ku dai kuna ganin kungiyar Izala tana tafiya kawai. Wanda yake kwamishinan ƴan sanda a Maiduguri. To sai kanan Al-Hassan ya ce to bari mu kira waɗannan intelligent namu. Sai ya sake kiran intelligent ɗin sai muka zauna. Arna ne, amma su ai iyaka security suka san yanda za a yi protection na mutum. Iyaka abinda suka karanta kenan. Sai suka ce masa sa sun gano akwai wata kungiya ita ne take mobilization tana kokarin kashe shi din nan. Sai suka ce babu abinda zai hana kuma su kashe shi.
kaga arna ne siyasa duk sun gano tactics din akwai wata kungiya da take mobilization yayyace to shine wata shawara za ku ba mu a kai yayyace to su abinda suke gani in dai ana so ai protection malam to lallai mu ma mu yi wani kungiya kungiyan nan da zamu yi ta ita ta zamo tana challenging wannan kungiya da take mobilization na kashe malam yace to sai suka ce to anan kungiyan za ta waiwayo sai ta bar malam tayi ta fada da ku yace amma in ba haka kuka yi ba kuka bar malam kawai kuna zuwa kuna jin wa'azi sai sun kace shi to shikenan sai kanala Hassan yace masa to mun gode ku je abin ku sai zama ni da shi kawai mu biyu sai yayi dariya yace ka je Arna sun ce wai yadda duk aka yi sai an kace shi ana ce to ba gurgurdan ilimin su kenan ba mun sani ba mai mutuwa je wanda Allah ya kace shi ana ce to amma ya akwai protection nace ko ka sani Muawiya shi ya fara sa dogarai da masu da kariya yace eh haka ne nace to abin nan da suka fadi me kace a kai yace to waye zai tace yi shi a tsakanin mu a yanzu kai soja ne ni soja ne yace a kai in ka bani izini zan iya don kai ne a abin kariya na in dai ka bani izini zan iya yace to shikenan na baka izini ka kafa wannan kungiya din don mu challenging wadinta nace to shine nayi wa'azi nayi kiran sojoji da civilian duka sai na masu wayo nace masu to kun gani soja ne kullum ne kuke sauraron wa'azi na wata rana in an yi transfer dina to wa'azin ya mutu kenan me kuka gani mu maida shi organization wasu suka ce eh a maida wasu suka ki ina ce to tun da ni na gano wadin da suka ce a yi din nan su ne majority to za a yi launching za a tara mutane a sanar da duniya muna da wata kungiya wanda take wa'azi tana challenging wata kungiya da take fada da Abubakar Mahmud Gombe to bayan haka sojan suka tafi sai na zauna da ne da civilian kadai kuma civilian din wasu zaɓe ko sai na nuna masu ga abin da yake faruwa wanda abu ne unavoidable dole mu yi shi sai suka ce sun yarda to shikenan wannan shi yasa sai na ce to a yanzu ba zan fito ni ne shugaban kungiyan ba duk ni soja ne za su yi kokarin destroying kungiya sai na nemi wani ana kiransa Alhaji Salihu Ahmad Kaura na Moda nace ka zamo kai ne acting dina yace ya yarda to daga nan muka fara operation muna zuwa wa'azi ba abu da kungiya ba tukunfa to da aka zo muna cikin wannan operation sai ya sami rashin lafiya rashin lafiyan nan kuma bai sami warkewa ba Allah ya ji kansa a lokacin muna tafiya ba wata damuwa sai ranar muka sake taruwa sai suka ce to gashi Alhaji Salihu bai nan yaya za mu yi sai na ce akwai wani tsoho yana yawan zuwa wajenmu ban sani ba ko akwai alheri a zuciyansa aka ce wane ne na ce mai gandu mutane da yawa wannan ya zo a kunne na malam kada ka yarda mutum banza ne wannan ma yanzu sai na ce waye sani ko ya gyaru tunda an da muke wa'azi duk zai zo shikenan sai mutane kowa ya sake sannan sai ce waye sani lokacin da muka zabe shi ba wani bai nan kai nake nufi sai na ce to shikenan shi ya zama acting dina a lokacin da duk ni na bar soja to zan zo in yi shugabanci wannan kungiya to bayan haka nan
sai muka zaɓi mataimakansa. Don abinda ya sa muka zaɓi mataimakansa, don an riga an tsoratar da ni da halayensa, an ce ba mai addini ba ne. To sai muka ce to shikenan, ga Alhaji na Alhaji, ga makama gadau da masu, don makama na san shi tun farkon wa'azi, tun ina bariki ya zo ya same ni, muka ta maganan addini da shi. To kuma ko da yaushe yana tare da mu, wannan yasa a lokacin nace to ya zamo mataimaki ga Alhaji na Alhaji. Lokacin da wancan duk ya lalace, ka gani abin nan, Allah ya bai musulmi basira. A farko ban sami basiran cewa kada a sa shi, gashi an bani shawara da yawa kada a sa shi ne, amma sai Allah ya bani basira in sa wasu gefe da gefe. To wannan shine a ranan sai na zo da ni da Kanar Alhassan, nace to tun da ka bani izini in bude kungiya, to za mu yi lancin wannan kungiya, za mu kira ta Jama'atu Izalatul Bid'a. Yace shikenan ya yarda, sai ya rubuta duk wani wa'azin da zan je in fita in je, akwai shi a fayil nasa yanzu haka. Sai ya rubuta ya aje fayil din, sai ya rubuta na fita da izinin sa kaza kaza kaza. Wani tafiyan da shi muke zuwa wa'azin, shi Kanar Alhassan din. To a lokacin shi Kanar Alhassan in zan tafi wa'azi, ga yadda yake yi, sai ya shirya sojoji a cikin farin kaya, ya ce to a inda duk na zauna kada su bari wani kusa ya tsallaka su ya zo kusa da ni. To amma ba a sani ba, ba a san sojoji ba ne. To ƙarshe har ya kai yana ba mu mota nan gwamnati na soja mai green tenti din nan, kaga abin ya yi nisa. Ƙarshe sai aka yi karan mu wajen GOC, muna zuwa muna wa'azi muna razanan civilian, muna nuna masu in sun ki za a harbe su. Shikenan aka ce aka kamo ni a soja. Yana ce masa gashi an ce an shirya wani kwairi a bariki ana nema na, yace je ka daga damu ba abinda za su maka. Nace me yasa? Yace ka ta zuwa da uniform ne, duk wanda suka zo ba su je da uniform ba, ka je ka ji me za a bari. Ko da na je shikenan, sai aka ce in je in sa uniform. Nace a mu ka'idan mu ba mu sa uniform sai akwai emergency, don ba mu sami directive daga principal imam ba. To shi ne principal imam din. Sai aka ce to shikenan, sai aka fara kira, aka sa wani soja ɗaya na leading ɗina, haka in ana shari'a sai a sa soja ɗaya a gabanka. A mun iske kana zuwa kana tada hankalin civilian a kan kai soja ne, in sun ki za a masu horo, wasu ma ko a harbe su. Me kace a kan batun? Nace da soja suka ce, nace ai ranka dai wannan sabuwar magana ne, ko da a iya gaya mani sojan wani irin rang suke da shi, ko ni ko da wani rang na tafi da shi. To a ce mun shirkar su sai wani ana kiransa Major Chukumbi, shi aka bashi kuɗi, sai aka sai Major Chukumbi ya tafi ya bayani. Ya ce no, ba wanda ya je da uniform. Ita to ai su ma civilian ne, kuma civilian abokan addininsu ne. To daga nan shi kenan sai aka je case. To shi Alhassan dama shi ma ya zanna za a yi hakan nan, ya zamo bai ma abin nan damu ba. To kaga a nan muka ci gaba da wa'azin a yadda da muke, haka muke wa'azin har lokaci ya kawo shi mai gandu gaba ɗaya. Allah ya ji man tsoraci bai zuwa wajen wa'azin gaba ɗaya, bai zuwa. Har akwai lokacin da abin nan da ta yi zafi, gaba ɗaya bai zuwa, tsoro. To lokacin da muka ce za mu bude wannan kungiya, sai na faɗa ma shi Kanar ɗin za mu bude, ga sunan kungiya za mu sanar. Sai ce shi kenan. To a lokacin da muka shirya za mu bude wannan kungiya,
sai na je na sa malam a Kaduna. Yace malam, ina son zan bude wata kungiya, gaskiya ban gaya masa abin da yasa zamu bude ta ba, mu kawai muka san me yasa zamu bude. Sai nace muna son wa'azin mu din yayi karfi. Sai yace mani, shi baya son rabe rabe ga jama'atu nasrul islam, a kuma ce za a bude wata? Nace a malam, jama'atu nasrul islam bata gamsar da mu ba. Ni abinda nake so shine kai ka zama uban wannan kungiya. Yace mani, shi ba zai zama uban kungiyan ba, sai dai mu nemi sarki na gargajiya ya zama uban kungiya. Amma duk sarkin da na ga ya dace shi zai rubuta masa takarda. Nace to wani ne, wani sarkin ne malam ka ga ya dace? Abubakar Gumi yace a'a, ku da kuke masu kungiya ku za ku zaɓa. Nace to ni zan zaɓa a gaban ka yanzu, ina son sarkin Bauchi ya zamo shi ne uban kungiya. Yace eh, to ka nuna kabilanci kenan don kai mutumin Bauchi ne. Nace a'a malam, ba na nuna kabilanci ba, na son sarkin Bauchi ya san ni, wannan shi ya san ni. Kaga wanda duk ka fadi zai ce inje ya ganni tuko ko ya mani interview, to amma sarkin Bauchi ya san ni kusan zuwa na ma makaranta da sa hannunsa na tafi. Yace to shi kenan. Sai malam ya rubuta masa takarda. An yi kusa za mu gode, bai ba da malam amsa ba. Mu ko mun yi kusa mu bude, sai ya rubuta ma malam shi ba zai zamo shugaban uban kungiya ba. To sai malam ya ce to ga shi sarkin Bauchi ya ke waye kuma? Na ce a ba mu canza a ranar da muka ajiye malam. In kana ganin kana iya turo wani, tunda kai ba za ka yadda ba. Ishe to shi kenan. Muka zo muka bude kungiya, malam ya aiko mutum biyu, Lawal Abubakar da Ibrahim Arab. To su ne suka zo a madadin malam. To anan ina tambayan ku, waye ne uban kungiya? Ba suna cewa uban kungiya ba, wa a ci. To ni ba uban kungiya ba ne, ni founder ne, ni ne na kago ta. To amma a cikin abinda malam ya mana, Lawal Abubakar ya zo da karafin suna, shi ne ya ce akwai littafi na Sheikh Usman ana kiransa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Ya ce to yana gani wannan sunan muke son mu kwaikwaya, to tunda yake haka ne, tunda mun ambaci wannan jama'atu izalatil bid'a, to mu ce wa ikamatis sunna. Muka ce eh, mun yadda. To wannan abinda malam ya taimaka mana kenan. Kuma har yanzu da yawa mutane waɗanda yake ba su san secret na wannan kungiyan ba, duk gaba daya ihu suke ban san yadda kungiyan ta faru ba. Bayan kungiya ta fara tafiya, sai aka ce to yanzu dai kungiya tana bukatar ta sami rijista. To shi makama shi ne na same shi. Na ce ranka dade, kungiya tana son ta sami rijista, an ce ba mu da mallaka, ba za mu iya mallakan kowane yankin kasa ba dun ba mu da rijista. Kuma in an kai mu karara ba za a saurare mu ba, dun gwamnati ba ta san mu ba. Ya ce to shi kenan, shi zai nemi rijista din. Makamashi ya rubuta application na neman rijista din da sunan wani lauya nasa wanda ake kira P.P. Suleiman Jahun. Na manta date din, da na gaya maku date din a inda za a saurare ni, zan iya faɗa wani lokaci da Concord. In gaya maku Concord na kaza da shauran jaridu da aka yi publishing, kuma lokacin da aka yi wannan a koda yaushe makama shi ke zuwa binciken wannan rijista. Makama ya je Lagos
ya fi 33 yaje ya sake yaje ya sake ya fi 33 to a karshe sai Allah ya kawo Sa'idu Barda gwamnan Katsina wanda ya murabus ko na da to sai ya zo ya zauna shi ne Pamsek a wannan wuri shagaya kuma shi ne minista to shi tun da ya ga waɗannan application namu mutane masu kin wannan register sun fi duba zai sai ce to shi kwa sai ya yi kokari ya ga ya tabbatar da wannan register ɗin sai kuma ya tabbatar da register ɗin ran da ya gama register sai aka mani telefon in je ana nema na a Lagos wato na rage magana kamin a ba mu register sai da haka hada ni da malamai daban-daban suka yi interview da ni Hassan Gwarzo yana ɗaya daga cikin wanda ya yi interview da ni aka tambaye shi ya ce a abubuwan da muke yi akwai ilimi a ciki kuma har yanzu Allah jika halin rubindi yana ɗaya daga cikin wanda gwamnati ta sa ya yi interview da ni amma ɗayansu yana da rai shine Shehu Lemo Shehu Ahmad Lemo a lokacin da muka fara ya fara tambayoyi ina ba shi amsa sai ya tambayi hukuma yanzu akan wannan kuka neme ni in tambayi wannan bawan Allah aka ce eh ya ce to I am okay na gamsu da duk abin da yake yi ko abin da yake faɗi kungiyar izala ba ta wa'azi bisa jahilci kuma addini ne ta sa a gaba ya ce shi kam ya gama nasa kenan a sallame shi to shi ne bayan an sallame shi ya tafi to shi aka ɗau taro a abin nan yankari za a ba da report ɗin abin da aka samu a wajen izala to shi ne muka je a ranar kuma shi Shehu Lemon ya sake maimaita cewa in akwai wani abu da ake tsoro a wajenmu ko na sabawa ma addini ya ce to babu shi to sai wani ya tashi zai matsa masa a wajen Bashiru Sambo sai ya ce ma Bashiru Sambo ai ba za ka ba ka sa ni in faɗi abin da ba haka yake ba in ɗarika ne ba ka fi ni ɗarika ba wannan abin da sun kai a wajen kenan ko muna zaune to wannan shi Shehu Lemo ya ce in dai ana nufin basu wannan register to a basu amma in ba a nufin basu shi ba zai samu gwamnati ta bamu dole ba to shi ne aka zo aka bamu lokacin da aka neme ni na je shi Sa'idu Barda yana mani bayanin gashi an sami register shi ne ma ya biya kudin abinda ya kamata a biya to ana cikin haka sai makaman shigo kamar yadda ya saba na bincike sai ya shigo ba mu shirya za mu haduwa wajen ba ko kaɗan wallahi sai na ce masa to ga wanda ya application wanda shi ne uban register ɗin ya shigo ya ce ya shigo makama aka masa bayani gashi makaman ce kai na yi murna kwarai a ba shi buta ya yi alwala ya yi nafila aka ba shi buta ya yi alwala ya yi nafila raka'a biyu da muka fita kuma sai makamai ce to in rike rijista yana ce a makamai bai dace ne in rike rijista ba kai ka dace ka rike rijista za ka iya ajiye ta ajiyan da ya kamata ya ce man to daga ƙarshe sai ce to ko za mu yi abin nan a muyi kara ya ce mu bai mai gandu ya ajiye ya ce to in ka ce a bashi ni ba ne da wani batu amma mai gandu bai san hawa bare sauka a kan rijista ba to sai muka ɗauki fil ɗin makama ya ɗauka ba muka ɗauka ba makama ya ɗauki fil ɗin da rijista ɗin duk sai mika ma mai gandu ya ce gashi an samu to wannan sai muka ji kawai ana ta sai ai yanzu su adda kungiya a rijista na hannunsu kaza kaza to don haka duk abubuwan da ake faɗi bai bani mamaki ne don menene duk na sani
mutane ba san me ake ciki ba. Mutum ne aka kira shi da ayan Alkur'ani, aka zo aka masa campaign ya yadda ya bar Alkur'ani din. Don haka dan adam abin tsoro ne. To don haka ne anan ina so ne in bada amsan wanda ya tambaya waye founder na abin nan kungiyar Izala. Don da yawa akwai na taba tuna wani ya rubuta wani abu a jarida yace Abubakar Gumishi ya kafa kungiyar Izala. To sai wani ya rubuto daga Lagos shi kuma amsa yace kai ba dan Izala bane don baka sani ba. Da ka sani da ka san wanda ya kafa kungiyar Izala shine Ismaila Idris. To sai gashi littafin mallam ya fito yana nuna ma mutum ko kurukuru gaskiya. Abinda mallam yace a cikin waya Aistan yace farkon kafa kungiyar Izala ko da yake ya kawo wanda yake bai shigo ba, amma ya ce Balasiraju ya zo ya same shi ya ce mallam ya kamata mu kafa kungiya. Sai ce a ba wata kungiya da za mu kafa su, wanda ya kafa kungiyar Izala Ismaila Idris, ka je ka same shi a Kaduna. In ka same shi ko haɗa kai. To ya rubuta wannan a wajen waya Aistan, kuma ya kuma rubuta cewa na yi kokari in jawo shi ya shiga kungiyar Izala, to sai ya ki. Don haka ne shi ba ɗan Izala ba ne. To wannan ina jin shi ne ma'anan wannan littafin da waya Aistan, wato a inda ni na tsaya sunan littafin kenan. To waɗannan abubuwa duka ni tuntuni na sani a yadda abubuwan duke tafiya da tafiyanmu da malam duka, amma ai kuskure ne a lokacin in ce malam bai tare da mu, don shi ne malaminmu. Mutum baya zama ya ce shi bai da malami, sai dai in shi shaɗan ne. To waɗannan abubuwa duka irin abubuwan da na fahimta suna da yawa a lokacin da malam yace Isa ba zai sauko ba. Na je na sami malam, na ce malam ba kai ka rubuta wancan tafsiri ba? Yace shi ne. Na ce to ko da da kuskure ne ka rubuta, yau kashe ga gyara za a tumce ka. Inda haka kake so sai ka ɗauko littafin da kake da hujjar Isa ba zai dawo ba, ka bai wani almajirinka ya je ya yi bayani ya ce ya kamata mu je mu tambayi malam ya mana gyara a tafsirinsa. Na ce to wai malam yanzu wai rigiman da ake ma yi Isa zai sauko ko ba zai sauko ɗin nan ba, wai kana zaton bukatar meta ne a san Isa zai sauko ko ba zai sauko ba? Ya ce me a bukatansu? Na ce yawwa, ruɗa addinin musulunci shi yasa haka. To wannan kenan. Kuma har yanzu na taɓa samun malam, akwai wasu mutanen makarfi da tabai sun zo, sai ɗaya ya tambayi malam ya ce Allah shi gafarta ma, a sai yanzu auren Kirista ɗin nan yana da kyau, su ahlul kitabi ne? Malam ya ce ai ba su da wani littafi sai dai wannan littafin, kuma ya sami suna daga asali a Injila. To sai ɗaya nattijan ya ce a nan mutum wani abu sai ilimi. Sai na ce masu to malam fa ya maku magana a dunkule, ni zan warware maku sosai ku ji. Na ce masu a karance yake a Alkur'ani me Allah yake cewa لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. To nace a zahirin Alkur'ani ya nuna wanda duk yace Isa Allah ne to kafiri ne, ba ahlul kitabi bane. Nace aya ta biyu, لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Yace kuma har yanzu Allah ya ce duk wanda yayi kira Trinity 3-in-1 to kafiri ne, ba ahlul kitabi ba. Nace masa
aya na uku da yake cewa qalatil yahudu zair ibn allah wa qalatin nasara al masih ibn allah ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يوفاكون نتكم آية أكو سو يهود سنتي أزير دان ألاني نسارا سكتي إيسا دان ألاني Allah ya ce wannan batu nasu ne suka faɗi da bakin su yudaihuna suna kama da wa'inda suka ce qaulal ladina kafaru min qablu sune wa'inda suka ce Allah uku ne ko kuma Isa dan Allah yace cewa Isa dan Allah ne to yana kama da maganan su su ma kafirai ne sai Allah ya ce Allah ya tsine masu yaya za a kau da su barin gaskiya nace to ni iya kan bayanin da zan maku kenan mallan ya maku a dunkule amma mutuna krista din nan me yake da su dugo kamin mu kira su alul kitab dole ne daya a cikin uku to bayan nayi wannan magana aga tsat kace sai mallan ya ce mun ko san wanga mai magana suka ce a'a yace wannan shine isma'ila ibni sai mallan ya haye sama ya bar mu to waɗannan ina so in gaya muku da yawa mutane suna ta maganganu jita-jita wani kuma suka ce ai na ce a raddul azan yana daidai da jawahirul ma'ani kaga wannan magana babu ƙarya iftira'un wa ifkun da yake wannan a dalila kuwa muna da makaranti akwai high islam akwai diploma duk mukarrar namu a tafsiri da raddul asan ne muke karantawa to amma ba abin da yake cutar mutane kama gefe daya kai hukunci babu wanda yazo ya same ni ya gira da ni to don haka in wani ya mani ƙarya ko ya cuce ni sai in ce Allah shine wanda yake zai isan mani sai in fa ina sokotawa Allah shi isan mana to kaga sun fadi irin waɗannan kuma har yanzu sai suka ce a kuɗi ne na canye don me sun sani ɗan adam ta'allukinsa a jikin kuɗi ana faɗan magana sai ya ce aikuwa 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 baya zama ya yi tunani ni dai ba maji ba ne ba su taɓa bani kobon ajiye masu ba inda maladan amina ya ce na ci masa kuɗi zan yadda don mun taɓa saduwa a madina ko a jidda ne ya bani naira a riyal 100 to shi in ya ce na ci masa kuɗi to wannan shi ce bisa gaskiya ya faɗa lallai na ci kuɗinsa riyal 100 ya bani a jidda to amma kyauta ya bani amma in ya tada kyautan fa yanzu in ka ji shi ma yana ce na ci kuɗi shi ka ai yana da hujja su ba su da hujja don menene hujjansa shine ya bani kuɗi riyal 100 su ba wanda ya taɓa bani riyal 100 duk masu maganan nan to don haka ne anan ni ba wannan shi ya dame ni ba babu abin baƙin ciki mutum ya yi da bakin mutane don ya ɓadda su shi ɓashashe ne bai shi ɓatansa tabbacacce ne amma wanda yake neman gaskiya ka zago ka nemi ɓadda shi babu haɗari irinsa babu musiba irinsa babu laifi a wajen Allah wanda ya kai wannan don haka ne sai mu ce irin waɗannan abubuwa Allah ya sauke don yanzu a nan bayanin da zan yi dama ina son yin shi gajere ne amma kalman da na je ana neman wane ne founder na kungiyar izala shi yasa na ɗauka maku tun asali har na gaya maku abin da yasa aka kafa izala wanda ban taɓa faɗa ma mutane ba Allah ya saka da alheri kun sani alhamdulillah sauraron wa'azi ba ƙaramin alheri ba ne na sani ga munayin kewaye da malam ni dai a karan kaina wanda bana saduwa ta da shi shekara 19
amma zaman nan na ƙare da abin da ban sani ba dan gane da haƙiƙanin tarihi na ƙungiyar jama'ati zalatul bid'a wa iqamatus sunna. Kun gani zaman nan da muke yi na duniya, in ka ga dama in baka ga dama ba ma zaman daidai ne. Wallahi ahlus sunna mai hankali, ahlus sunna mai hankali ya kamata ya zubar da hawaye. Ku dubo lokacin da aka yi wa'azi muke jinginar da keken hawa tsoho mu hau mu biya kuɗin mota mu je wajen wa'azi mil 500. Duk gari an tsangwame mu, ana zagin mu, ana mana ƙarya, ana mana ƙage, amma saboda aƙidar musulunci muke burus da sharrin ƴan ɗariƙa muke yi. Ku dubo lokacin da ahlus sunna guda ɗaya idan yana Lagos, ɗaya yana Katsina, kana jin kaman gari ɗaya kuke da shi, kana tuna shi, yana tuna ka da alheri. Ko a wani mun taɓa tafiya wata rana da Sheikh Usman Muhammad, mataimakin wato Sheikh Isma'ila Idris, Allah ya gafarta masa, a cikin ƙasar Sokoto, sai muka zo muka tsaya a wani ƙauye, dududu gidajen kaman ba za su fi guda goma ba. Motar mu ta buga, mun taho daga wajen wa'azi, muna zaune muna ganin mutanen ko kama daga kamba kaman ba su taɓa sanin ma labarin izala ba. Mun zauna ba mu kai minti goma ba, sai ga kes na fanta, kayayyakin sha da biredi, suka ce mun ga motar ku ce ta ƙungiya, mu ne ƴan ƙungiyar izala na wannan garin. To yau ta kai ga wani ɗan adam ya zo ya yi ɓanna cikin ƙungiyar, za ka je garin da ahlus sunna kana jin ƴan izala kamar mutum 1000 suke zaune, in ka zo sai kai tsamu ka ce to ko yaya, ko namu ne, ko waɗanda aka janye su ne, kana fargaba. Shin wanda ya kawo wa al'ummar musulmi wannan alheri ya kawo musu ko cutar su yayi? Kuna ganin Allah zai bar wannan abin ya tafi haka? To kaga in ka gauraye abu, wato Allah yana nuna mana wa'azi, amma ba a ganewa. Hatta ga abubuwan da muke iya gani, Allah yana nuna mana wa'azi. Idan kaga ruwa tsinkakken abu ne, mari ruwa tsinkakken abu ne, kamar man gyaɗa da sauransu, idan ka ɗebo ruwa ka haɗa da mari ruwa kofi guda a garwar ruwa, sai ya ware man daban ruwan daban, haka ne ko ba haka ba? Ko yana tafiya haka a rububi? To ashe mu ma mutanen nan imani ya fi ruwa zamowa garau, imani ya fi ruwa tsafta. Idan ka ɗebo abin da ba imanin ba aka gauraya mutane rububu, sai Allah ya ware, baya bari a tafi. To duba ku gani mutanen da suka taho suna ce mu ahlus sunna ne da sauransu, haka kawai mutum bai ji ba bai gani ba. Wanda duk ahlus sunna an ka tambaye shi da me kake aiki, zai ce da littafin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba kiranin mu kenan ba? Ashe ba a Qur'ani ne Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in ba? Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To a Qur'ani ne Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun, idan wani karkatacce fasiki ya zo muku bina ba'in da wani labari yana yaɗa jita-jita ta ƙarya da sharri, ka ji maganar bata kwanta maka ba, fata bayyano, ka bincika, ku bincika, ku bincika. Abin da yasa Allah ya wajabta mana da mu bincika, an tusibu qauman bi jahalatin, kar ku je ku auka waɗansu mutane a cikin rashin sani, ku zarge su da abin da wannan fasiki ya kawo maka labari. Fatusbihu, ku wayi garibi ala ma fa'altum nadimin, game da abin da kuka aikata kuna masu ladama. Mutum ne ya zo yana ce maka ai an kori malam Isma'ila Idris daga cikin ƙungiyar izala, ai ya ci kuɗi, ai ya yi kore-kore, ai ya yi kaza, ai ya yi kaza. In za ka yi aiki da Qur'ani kamar yadda mu ahlus sunna muka ce da Qur'ani da hadisi muke aiki, shin yadda za ka yi ko bincikawa za ka yi? To sai mutum ya zo, idan mutum ya zo bai bincikan ba, ya yadda ya yi aiki da ayar? Ana tafiya a yadda da aya a ƙaryata wata? To sai aka zo aka yi wannan, lokacin da Larabawa daga Makka suka ji motsin rigingimin izala,
sun zo gudanar da daura a Kano suka haɗu mutum sama da mutum 20 balarabe daga jami'ar Islamiyya suka ce wannan al'amari na izalamu kaman jikin mu ake yankawa da wuka ku zo mu zauna mu saurare ku menene ya taso ana gina addini ina daga ina wannan sharri da fitina ya taso cikin ku dan aka zo aka ce mallam ya magana mallam ya ce a'a abinda ya taso ga yadda yake rigima ce waɗanda ba mu bane suka shiga cikin mu akwai Shi'a sun shiga cikin mu akwai magoya bayan Saddam Hussein sun shiga cikin mu akwai mutanen da yake ƴan siyasa ne sun shiga cikin mu ba addini ne ya kawo su ba yace wannan shine kututun rigimar aka ce la ilaha illallah ya jefe mu da Shi'a ya jefe mu da kaza ya jefe mu da kaza haka ne aka tashi aka ta yadawa wai mallam ya bata musu suna ɗaya bayan ɗaya da yake Allah baya barin abu sai ya bayyana sai gashi muna zaune a Radio Kaduna na sai ina zaune a sauraron BBC London ina jana cewa shugaban majalisar malamai na kungiyar jama'a za su bidiya wa iqamatus sunna wai Yusufu Sambo ya yi kira ga duniya cewa ana zaluntar Saddam Husaini saboda haka su ba sa goyon baya kaza kaza America ta yi zalunci ta yi kaza jama'a ya faɗi wannan a duniya ko bai faɗa ba kalman nan ta malam cewa ƴan Saddam sun shiga cikin mu ta tabbata ko bata tabbata ba bayan wannan al'amarin Shi'a din nan kowa ya san tsarin Shi'a a ɗebo matan sunna daga cikin gidajen aurensu a yaba musu bakar alkyabba su shiga taro suna ihu ko kuma su ce za su je wa'azi duk a cikin harshen musulunci ba mu taba jin ana kiran mun san namiji wanda Allah ya dauka ya bashi halifanci ana cewa amirul mu'minina a musulunci muna da wannan ko babu mun taba jin amiriyatu amira mun taba jin amira amma a Shi'a akwai ko babu to sai gaji wanda suke ce su ƴan izala ne yau sun zo sun sanya matan aure sun yi zanga-zanga sun bar ɗakunan mazan su sai suka zo suka taru a Kaduna ana kiran mu mu je mu tara musu kuɗi za su kai Bosnia Herzegovina su wakilci mazan Najeriya ai zo a kira wani malami da yake shi malamin sunna ne mata su ke hajiya wance na gayyata babbar makuwa hajiya wance ta matar alhajiwa ne matar gwamna wa ne matar gwamna sai zo cikin mata tsundumci ɗaya tak ya zo ya tsaya ya hau mambari ya yi wa'azi a sa hajiya wance kuma ta hau mambari ta yi wa'azi jama'a musulunci ne wannan shin zai yiwu da karantarwar izalatul bid'a wa iqamatus sunna da wannan irin karantarwa ta Shi'a su tafi tare to ashe ware wannan dama dole ne za a yi ta domin an hada nagari da mubu ba da abun ba ya tafiya to yanzu dai ba wa'azi za mu ci gaba ma da ya riga ya dama shi ne mai jawabi amma dai daga ƙarshe ayat da wala aliya faɗa idan ya karanta za mu yi addu'a mu tashi ga malamai kewaye da dadar insha Allah za su yi mana wa'azi na musulunci Allah yana wato bayyana tsakanin ya lalace tsakanin nagari da mugu mai ubangiji ya ce ma kana Allahu li yadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabisa min at-tayyib ubangiji ya ce ma kana Allahu li yadhara almu'minin Allah bai kasance zai bar masu imani ba tunda ya san mu ƴan adam ba mu san gaibi ba idan an ce ya ayyuhal ladina amanu ya ko yanda suka ba da gaskiya kowa zai ce na'am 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 raddadadada a taho to Allah ya san na gaskiya mai imanin ya san na ƙarya amma mu ba za mu iya ganewa ba sai Allah ya ce Allah bai zamanto wanda zai bar mu'minai alama antum alaihi a halin da ku kuke ciki kun hada nagari da mugu kun hadu kun kira an kira sunan mu'mini duk kun ansa hatta yamizal khabisa min at-tayyib sai ya rabe tsakanin mummuna da wanda yake tsarkakakke kuna tsammani musulmi mai imani zai rasa wanda zai sharri ga baki daya duk wa'azin nan da kungiyar jama'a za ta bi da wai iqamatus sunna take yi a kasan nan kun taba jin America ta zo ta ce kungiyar jama'a za ta bi da wai iqamatus sunna suna nan suna taimakon musulunci sun gina makarantu sun gina masallatai tana fada
amma ranar da aka fara rikicin mai tatsi ne America tace izala ce, Ingila tace izala ce, hakan nan ranar da aka sa wani mutum daga Guzo ana cewa wani ne yace mamman yace, sai aka ce wai gashi a BBC yace wai an fauke shugaban majalisar malamai na kuya, wato duk abin da yake sharri ne sai zamanto an yi dan a tanfatsa a wargaza kungiyar wallahi.